Isa bawa aban sauti dan baitukan sun hausaiti DJ sauti dan ya nabe wakar mutum manya ce ambassador mu Adesuwa ce kai kin tantanta mu gaishe ki Adesuwa mai halin kirki madubin al'umma ke ce ka fasa ta jagora ke ce Adesuwa ba mu da tamkarki mai adalci da halin kirki yara manya duka sun san ki suna ta faɗar kyan halinki Adesuwa dole in gaishe ki Adesuwa ce duka an santa head foundation aiki nata yarinki yana da wuyar samu na gode sama kai Adesuwa mai halin kirki an ba sa da dama a gaishe ki irinki yana da wuyar samu abin da kika yi mana mun gode Adesuwa mai halin kirki an ba sa da dama a gaishe ki irinki yana da wuyar samu abin da kika yi mana mun gode Adesuwa mai halin kirki an ba sa da dama a gaishe ki irinki yana da wuyar samu abin da kika yi mana mun gode da fari na sa sarki Allah shi ke mini baya mun gode Adesuwa mai halin kirki abin da kake mini na gode yau ma na zo a yi ban kari an ba sa da dama a gaishe ki Adesuwa kudu nake nuni jagora tana da tasiri Adesuwa dole a gaishe ki mai kirki mai halin kirki abin da kike mana mun gode Adesuwa mai halin kirki an ba sa da dama a gaishe ki irinki yana da wuyar samu abin da kika yi mana mun gode Els Foundation aiki nata duka al'umma na san barka Adesuwa mai halin kirki arewa muna da ɗayan murna ci gaban muke kika zambirka an ba sa da dama a gaishe ki ka fasa da tushen alkhairi kudin da arewa kina harka Adesuwa dole a gaishe ki bangaren ke kika ɗau tuta kowa in ya zo zai biki Adesuwa mai halin kirki an ba sa da dama a gaishe ki irinki yana da wuyar samu abin da kika yi mana mun gode bangaren kasuwanci ta daban ce Adesuwa ke ɗin ƙarshe ce Adesuwa mai halin kirki manufar ki tana da tasiri an fasa da ta muke ce an ba sa da dama a gaishe ki Adesuwa wadda ake magana gobe na faɗa mata ta zarce Adesuwa dole a gaishe ki adalar mace mai tarin jama'a abin da kika yi sai san barka Adesuwa mai halin kirki an ba sa da dama a gaishe ki irinki yana da wuyar samu abin da kika yi mana mun gode taimakon jama'a ne halinta daga al'umma na taimanta Adesuwa mai halin kirki kin bai wa matasa aikin yi Adesuwa ke kin fifita an ba sa da dama a gaishe ki ita ɗan mace ce tamkar namiji a cikin taro na hange ta Adesuwa dole a gaishe ki baya take goya marayu ce akan ta nace zan dauko ta Adesuwa mai halin kirki an ba sa da dama a gaishe ki irinki yana da wuyar samu abin da kika yi mana mun gode mai production kala da kala ga sunan duk zan lissafo su Adesuwa mai halin kirki El Foundation na nan tari group market duk mun san su an ba sa da dama a gaishe ki Lilywood Kannywood nata dukansu gaba ɗaya an san su Adesuwa dole a gaishe ki Elmobis restaurant nata an fasa da ke ɗin fagwanaci Adesuwa mai halin kirki an ba sa da dama a gaishe ki irinki yana da wuyar samu abin da kika yi mana mun gode kaɗan kuka je daga halinta an fasa da ta wuce lissafi ma'iya dai kai can ku an fasa da ta fi ku tafi ƙarfin leƙen ku na yi da hali naku hasadar ku ta zamta ki fili ɓadda gudun doki sama ga wuta siraki kuma soya sai shauɗi waka ta kai waka sarkin dai kuma sarki ne takunku na manya ne Adesuwa kowa ya gane sabon na respect ne mubarak kuna oga ne Nass ne mai waka a wakar sarki sarki ne sarkin sarki ne soya na duka na gode ni na gode na ce na gode Adesuwa mai halin kirki an ba sa da dama a gaishe
gaishe ki